duniya. Jigon taɓa allon shi ne taimakawa ƙawancen yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. Kan wannan batu ne abokiyar aiki Fauziya Dauda ta tattauna da Dr. Kabir Adamu kan yunkurin ƙasashen musulmi na yaƙi da ta'addanci a yankin Sahel. To gaskiya malama Fauziya, a yanayin da ake ciki dai za a ce ƙoƙarin da ƙasashen da ke yankin Sahel suke yi bai wadatar ba. Kusan duk wani abu wanda zai iya jawo ta'addanci yana nan ya ta'allaka wannan yankin. Talauci ne da ya yi katutu, matasa marasa aikin yi, makamai wanda suke rike da hannu wanda bai kamata ake suna rike da shi ba, iko da bai da wato gwamnati kenan da sauran madafan iko waɗanda ba su da ƙarfi da ke da rauni wanda ke baima waɗanda misali ba iko ba ne dama su ci gaba da suna abin da suke yi da dai ga sunan. To a takaice dai kawancen da wayannan kasashen kuma suke yi da kasashe na yamma duk kusan kawancen da ake ko a ce ya rushe ko kuma suna kokarin canzawa, yawancin su yanzu akalla suna canzawa yana juyawa kan Rasha. To ita kuma Rasha matsalar da take da shi tsakaninta da Ukraine da sauran kasashe na duniya bai ba ta dama ta hito ta taimaka ma wayan kasashe. To a takaice dai kai kin ga akwai gibi kenan. To akwai buƙatar misali a samu wani sabon tsari wanda zai taimaka ma kasashen Sahel din don su samu su magance wayannan matsaloli da ke jawo ta'addanci a cikin kasashen su. A ganin ka dakta, wasu dabaru ne ya kamata ƙawancen ya mayar da hankali a kansu da zai yaƙi ta'addanci a yankin? Bai wuci ba ƙarfafa hanyoyi na magance dalilan da suke jawo ta'addanci. To damar da wayannan ƙasashe suke da shi kenan su ƙarfafa haɗaka don magance shi. Kamar yadda na ambata, ba dole ba ne ƙasashen larabawa su taimaka musu da makamai. Yawancin su ba wai suna da damar makaman ba ne, kuma irin haɗin kan da suke da shi ko yarjejeniya da suke da ƙasashen da ke ba su makaman, wato ƙasashen larabawa kenan da ƙasashen kila turai ko amurka, ba zai ba su dama su kawo makaman nan wayan wurare. Wannan ƙawancen na nazari ne akan dokokin hana ɗaukar nauyin ƙungiyoyin 'yan ta'adda, amma kuma ana zargin wasu ƙasashe daga cikinsu da zama tushen 'yan ta'adda kamar irin su Algeria da Mauritania da ma wasu kasashen Sahel. Wasu za su ce anya babu lauje cikin naɗi a cikin wannan al'amarin? Wannan magana ce mai nauyi wadda kuma muka shige ta muna shiga siyasar duniya. Ba shakka akwai digirayi wayanda yiwa suna da alaka da wayansu gwamnatoci da suke nan wannan yankin, to amma abin da suka yi ba wai yana nufin wayan kasashen wanda suke zargin su kuma ba su yi ba, ko fiye ma da haka ne. A takaice dai siyasar duniya yau kusan za a ce ta bari kasashe wayanda ake gani masu cin ikon kansu ne suna amfani da ƙungiyoyi wayanda na ko na ta'addanci ne, ko suna amfani da hanyoyi wayanda a wani fasarar suna iya shiga fasarar ta'addanci, suna cimma buri na siyasa na kasashen.